أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da amince da yadda na Allah subhanahu wata'ala zamu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya bamu ikon karanta Qur'ani daidai ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai ya ba mu ikon aiki da abun da Qur'ani yake karantar da mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana addu'o'in mu a wannan wata mai albarka muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da aka riga aka gafarta musu a wannan wata mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa masu daraja masu girma na Al-Hayyu Al-Qayyum Allah ta'ala ya amintar da mu a ƙasar mu Najeriya muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya fitintunu da suka dame mu a ɓangarori da dama na ƙasar nan muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu zaman lafiya Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu arziki muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma muna roƙon Allah ta'ala ya bamu a ƙasar mu ta Najeriya dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da yake kare wata al'umma Allah ya kare mu a Najeriya waɗanda suke ƙoƙarin fita da fitintunu kala-kala a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su waɗanda ba za su shiri ba muna roƙon Allah ta'ala ya takaita damuwar a kansu ya kare sauran bayinsa na ƙwarai Allah ta'ala muna roƙonka da sunayenka na Al-Hayyu Al-Qayyum muna roƙonka da addu'a da kace idan an roƙe ka za ka amsa kamar yadda annabinka ya karantar da mu اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا منا روقون الله تعالى يا كار تورانسا ا cikin zukatan shugabannin mu ya kuma kara musu tausayin mu muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wa talakawa bin doka da kuma gyara tarbiyyarsu da kuma tsayawa inda aka tsaye da su muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayen mu da malaman mu Allah ya gafarta wa iyayen mu da malaman mu muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayen mu da zuriyar mu gaba daya Allah ya ji kan iyayen mu da zuriyar mu gaba daya muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan kanmu gaba daya Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare in akwai tambayoyi sai a kawo a fara da su ko
yau za mu tashi a darasi na nawa za mu tashi a darasi na 18 a watan Ramadan hijira shekara ta 1442 to Ramadan na tattare kayansa yana tafiya kaman yanzu muka fara amma lokaci ikon Allah wai yanzu muna 18 ga Ramadan bil hakika babban darasi ne gare mu Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata ayyukanmu wannan yace assalamu alaikum wa alaikumus salam I hope this meets you well please I have a question to da wannan bature ne it is regarding custody na yara ne malam bayan shikan aure my dad recently separated from my mom kuma yana ta cewa wai mu zaba tsakanin uwa da uba wa muke so mu shida ne guda hudu sun balaga biyu basu balaga ba malam zaka kara mana haske a cikin su akan waye dace mu zaba a cikin iyaye guda biyu babbar magana a zaba cikin uwa da uba ka'ida an wuce shekarun issue custody custody a musulunci daga haihuwa ne zuwa shekara 7 aka fi magana a kai daga 6 zuwa 7 wannan ana barwa uwa ne bayan nan kuma sai a zo a duba wani hali ake ciki na biyu tambayar da kai ba issue ne ma na custody ba cewa a zaba ne so da haka issue custody ma bai taso ba idan muka duba cikin tafsiri na abwaul bayan fi idahil qur'an bil qur'an na Muhammadul Amin ibn Muhammadul Muqtar Shankiti rahmatullahi alai a cikin mujalladi na 3 namba na 85 karkashin tafsirin maganar Allah ta'ala da Allah yace wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana imma yabluganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا cikin isra'i daidai kan aya ta 23 da 24 da 25 muhammadul amin shankiti rahmatullahi alai a mujalladi na 3 namba na 85 yana cewa wajibi akan yaya ba shine zaba tsakanin uwa da uba ba wajibi ne a kyautata wa iyaye duka biyu so da haka chapter na abu da wai ku zabi uwa ko uba bai taso ba dolan ku ne wajibi ne ku yi biyayya zuwa ga uwa da uba wajibi ne ku kyautata zuwa ga uwa ga uba wajibi ne ku yi kokarin sulhu tsakanin uwa da uba ko da aure ko ba aure dan ya zama akwai fahimtar juna amma duk inda mutun yace yayi taking side yanzu iya tare da uba zai yaki uba ko yana tare da uba zai yaki uwa to ya kama hanyar halaka dan dukkan ayoyin qur'ani muhammadul amin shankiti rahmatullahi alai yace babu inda Allah yayi sauki yace wai ka zabi uwa ka yadda uba ko ka zabi uba ka yadda uwa dole duka biyu sai ka kyautata musu abunda bahaushe ke cewa wai dole gyada ta yi mai intaki ta sha matsa to wannan shine abunda ke kanmu a cikin abun da ya shafi iyayen mu dole ne mu kyautata uwa da uba amma ba a taking side a ce ni ina yin wannan ba na yin wannan misali ayoyin da na kawo wanda a karkashin su yayi magana na suratul isra duba maganar da Allah yayi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya mahalicinka ya hukunta kar abauta wa kowa sai shi sai ce me wa bil walidaini ihsana da babar ka da babanka ka kyautata musu ai bai ce dai ba kuma yace imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma idan ɗaya daga cikin su ya kai kololuwar shekaru girma ya kama shi ko ya kama ta aukilahuma ko duka biyo sai ce falata kullahuma uffin karka kuskura ka ce musu tir duk yadda iyaye suka maka bakar magana ko suka takura ka ko suka muzanta ba a ramawa ko tir bai halata kalli babanka ka ce ai dadi kai kace kaza ba a haka ko kafi shi gaskiya ya saka ka a gaba ya fadi komai kai ka san wallahi kafi gaskiyar sai ya gama sai ka ce baba ai hakuri a yafe mini ayi hakuri baba a yafe mini idan mahaifiyarka ne ta yi ko kafi ta gaskiya ba a fada da su sai ka ce baba naji a yafe mini na tuba ba zan kara ba to an yafe maka sai ka bar su sai hankalin su ya kwanta daga baya
in akwai bayani sai ka zo ka yi. Amma ba da ma wai babanka na magana ko baba tana yi to ai kun ce kaza to ai an ce kaza irin yadda yaran yanzu suke yi ba a yi wa iyaye haka ba a yi ko tir ba da ma ka gaya musu ni an dame ni ya shiga cikin tir ni kullun sai fada ake mini ya shiga cikin tir ni kullun sai na ɗebo ruwa duka ya shiga cikin tir da Allah ya ce karka gaya musu su fa iyaye ko me suka yi ba a musu bakar magana ko me suka yi ba wai sai sun ya dace ba a'a su cutar da kai din dole ne sai kai hakuri babu sauki a musulunci kuma Allah ta'ala ya ce wa qullahuma qawlan karima ko gaya musu magana mai daraja duk yadda ya maka mara dadi kai sai kai mai dadi shine qawlan karima ba a musu da uwa ko uba ba a musu bakar magana ba a jayayya da su ba a tamka musu kuma ba a tarannun fashin su ba kuma ka zo ka samu babanka irin yayin zamani wai yana kujera kai ma ka hau kujera ba ina muka san wannan yanzu duk ba yaran zamani bane wai uba na kujera dan sa shi ma yana kujera kuma ya hau kujerar ya ma kwanta in uban yayi wasa ya ture shi واخفض لهما جناح الذل من الرحمه كسوقد فكافكن كغاري سو نونا توسيي د جنكاي saboda duk yadda ka zama dalilin su ka zama haka inda ba su yaran bai na aka same ka da ba inda za a same ka wallahi dalilin albarka su aka same ka da mutun sai kare a cikin sokawe bai ma sani ba واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني sai kai ta addu'a Allah ta'ala ya ji tausayin su ya tausaya musu kamar yadda suka rene ka kana karami yanzu fa duk yadda kaga danka jinjire yake kai ma haka kai a baya ake saka bare ma iyayen mu na da da ba su da troli da suke tura yaro a baya take saka ba ta da kudin pampers ba ma pampers din napkin ake yi na tsumma haka za ta wanke kashin ta shanya shi tsumma ake sa maka da haka girma yanzu da mata ma suke da pampers wa ma yasan pampers a da rabbikum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabina ghafura karkashin wadannan ayoyi yace ba a zaba kyautatawan dole ne kuma sauran ayoyi na qur'ani sun nuna haka wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini wala sura kenan nisa'i zai zama ko ayata nawa zai zama 36 kaga wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a ku bauta Allah kar ku masa tarayya da komai sai ya ce me wa bil walidaini uwa da uba ku kyautata musu in ka kaura ka koma cikin luqman ma ce wa wasainal insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkuri li wa liwalidayka ilayyal masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuthihuma amma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa kusahibance su da kyautatawa a duniya aya ta nawa zai zama ta 15 وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من اناب الي ثم الي مرجعكم فانبئكم بما كنتم تعملون سو دوكا اوا دا اوبا دوي يدا سوكاي فادا كو با دا ما كو شيغا cikin fadan sai dai ku gyara duy yadda akai koda akwai inda ka dan karkata karka nuna saboda yijwali dan adam zuciyarsa na karkatuwa ga wanda yake zatan an zalunce shi ne tana karkatuwa dabi'ar dan adam na karkatuwa ga mai rauni a cikin su so mafiya yawa uwa ta fi rauni kuma mafiya yawa tunda ita ce a kasan mai gida to an fi ganin cewa kaman ita ake zalunta to koda kana da wannan jin a zuciya karka kuskura ka bayyana sai dai in kake banta ita ka kwantar mata da hankali baba mun san abin da ke faruwa ki kara hakuri hakurin da kika yi har aka same mu ki kara shi in akwai abin da bai miki ba da Allah in zan yi ki gaya mun ni zan miki to kai ya zama bangaren ka gyara ne ba bangaren a bata ba me riba idan uwa da uba sun rabu rabi sun ce sun bi wannan rabi sun bi wannan ni dai ban gariba da aka ci ba wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam Allah ya ji kan iyaye da rahama amin ya hayyu ya qayyum ya kare ku daga sharrin masu sharri amin ya hayyu ya qayyum ya kare imani da lafiya da shekaru masu albarka wannan ya iya addu'a fa amin ya hayya kayo
malam ina matukan son ku saboda Allah kuma ina son Allah ya nuna mun kai a zahiri to de ba kama ganna zahiri ba babbar magana ai gadin na bai da wani wahala kawai in ka zo masallacin annur kawai in ka shigo za ka ganni gani meme wahala a ganin gardi kuma meme wahala a ganin gardi meme wahala a ganin almajiri ko da yake wance shi wancan an ce gardi mai gardaman to wannan mai gardaman shiga wuta ne insha Allah a ramma kan Allah ya nuna min shi a zahiri to ai kai ka more in dai ka ga 60 ai shikenan ina roƙon Allah ya kuma hada fuskokin mu a aljanna amin roƙo na shine ina son malam ya bani shawara domin na kasance ina saurin manta karatu wani mataki zan bi na kare faruwan haka don Allah daga Ibrahim Mubi jihar Adamawa okay to dai wannan shi tambayar mai turo aran ma to kai ya ganka tunda kai kana da haddan qur'ani mai karfi ko zaka bashi shawarin yadda zai eh ah haba aran ma duk wannan haddan naka ce kana nema a cikin littafi na al-jami' na Imam al-Khatib rahmatullahi alayh a cikin mujalladi na 2 namba na 394 zuwa 399 yayi magana mai tsawo akan matakan da ake bi a samu karfin hadda ko kuma idan an haddace ayi fatan kada hadda ya zube na amsa tambayar nan shekara 3 da ya wuce amma zan fada a takaice yanzu saboda lokaci ya ja na farko yace babban abin da yake taimakawa wajen fahimtar karatu da sauki da sauki matuka da gaske shine takaita sabon Allah ba za mu iya cewa karka sabi Allah ba dukkan mu kowa yana kuskure ba wanda ya isa yace ba zai sabon Allah ba amma takaitawa haƙƙi ne akan mu kullum mu yi ta kokarin biyayyar mu ga Allah karuwa take sabon Allah kuma raguwa yake yi shine aiki na farko akan mai imani dole ka tabbatar idan laifinka da dade 50-50 ne kai ta kokarin har ya zama kuskuren 1% ne alherin 99% to shine takaita sabon Allah ka kuma fara da manya-manyan ababen da Allah ya ce a nisanta kaman shirka kaman kirkiro abinda manzon Allah bai yi ba kaman fadawa cikin kaba'irai to da waɗannan ake farawa in aka yi nasara akan su to ɗan ƙanana illal lamam din nan Allah ta'ala yana yafe mana to sai ka fara da manya-manya Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi duk da kissar wasu suna inkarin ta amma malamai da yawa suna kafa hujja daga cikin malaman hadisi haka Imam al-Khatib din ya kafa hujja da ta Ibn Uthaymeen rahimahullahi hujja ita cewa ya taba yin hadda sai ya ji haddan ba ta zama shi Imam Shafi'i yana da abin da ake cewa photographic memory idan ya bude littafi haka yana karatu shafi biyu haka idan yana karanta dama yakan iya rufe hagu saboda kada idan sa ya shiga ciki saboda yana karanta dama sai idan sa ya kalli hagun to haddan hagun na shiga na dama to yana da karfin memory in ya karanta abu yana haddacewa wata ranar da yazo yana haddan sai ta ki zama sai ya tambayi malamin sa wake me mafita sai ya ce ka je kai ta istighfari maybe kai sabon Allah sai tuna wani abun da ya na sabon Allah sai ta tuba zuwa ga Allah da ya tuba da ya dai hadda sai ta zauna yana cewa shakautu ila waki'in su ahifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi na kai complain wajen malami na waki ibn jarra akayin mummunan hadda hadda da ta yi muni yanzu sai ya ce to ina maka wasiya da ka nisanci sabon Allah so na farko shine nisantan sabon Allah in kana son hadda ta zauna sai kana nisantan sabon Allah farawa da mafi girman laifi ka nisance su na biyu shan zuma yana da muhimmanci ka zama ma'abocin shan zuma a cikin ti ne a kunu ne a haka kawai ne ka yawaita shan zuma Imam al-Khatib ya ce shan zuma iya taimakawa memory hadda ta rika karfi ta zauna na uku yin kafo al-hijama iya da matukar muhimmanci wajen ba wa mutum karfin hadda cikin taimakon Allah ya tabbata a sunna matuka daga sai musamman hijama akan kai yana da asali wadannan suna daga cikin abubuwa da ya kawo kololuwa na hudu mun karanta a nan gurin a cikin bakara ma ai ko da kwanakin nan ko shine takawa na ba wa mutum tsoron Allah abin nan hadda ta zauna mutum ya zama yana da takawa matuka da gaske
shine kokarin biyayya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da nisantan saban sa iya da alaka da na farko sai dai na farkon bangaren takawa ne ba duka ba a takaicen takaita waɗannan suna da muhimmanci wajen taimaka wa mutum karatu ya rika zama amma uwa uba kuma shine in mutum yana karatun sai yayi naci ba wata addu'a da zaka yi ko zuma da zaka sha haka kawai ka zauna sai ka ji tilawan qur'ani ta zauna yanzu a ran ma da kaga ake ta yake ta yawo a qur'ani in mun nemi taimakon ayoyi ya kawo in ya baka labarin yadda ya zauna ya haddan sai ka ji tausayin sa kunnan ka sai ya tunanin haka ka wahala to haka ake shi in zaka yi karatun duk wanda kaga ya sai ya wahala so sai kai shirin kuma wahala idan mutum yace yana so ya zama babban malami amma ba zai sha wahala ba malamai suka ce sai ka ce masa me wai tamannaita an tumsi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal jununi funun idan mutum yace maka ina so in zama babban malami mahaddacin qur'ani da zan iya yi kaza da kaza amma bana so kuma na sha wahala ko kadan ina so in huta sannan in zama zabgegen malami sai ka ce masa haka ne amma kuma ka san hauka fanni ne ita hauka daban-daban ne ba iri ɗaya bane akwai mahaukaci mai duka akwai marar duka akwai mahaukaci da yake sa tsumma akwai wanda yake wangi da guga akwai mahaukaci da bai da iyali akwai mai iyali da yaya to sai ka ce masa hauka fa kani kala ce haka malamai suka ce yace ina so in yi karatu amma ba zan sha wahala ba sai ka ce to hauka kala ce kawai amsar da ake ba mutum kenan to Allah ta'ala ya kare mu daga kowace irin hauka so shi duk karatu in aka yi shi duk yadda kake da saukin fahimta don kuma gaskiya sai an wahala kuma ni abin da na fahimta experience dimo kake nacin kake yi dimo kuma memory yake ƙara buduwa shi haka yake yi shi memory kamar yadda gabbanka suke ne mutumin da yake atisaye kullun zai fita motsa jini yayi gudun kilomita 15 ran da aka ce ya sha shi da cikin sauki zai iya ƙara daya saboda ya saba 15 amma wanda baya yi sai aka ce yau yayi 15 ba zai iya yi ba sai dai ya fara da 1 2 3 to yadda gabbai suke in suka saba da physical exercise to haka memory yake idan aka sabar da shi to za ka ga karatun yawanci bai da wahala sai karatu ya zama hobby ne ma gare ka Allah ta'ala shine shaida yana cikin mafi azabar da zaka mun a rayuwa shine ka aje ni babu littattafai duk inda aka aje ni ba takarda da zan karanta ko hard copy ko electronic copy soft copy to gaskiya rayuwar ba na iya yin ta ba zan iya yin ta ba na iya rayuwar da ba zan iya karatu a cikin ta ba duk yadda kai kace wai zaka ka hana ni da abinci kace abinci sau nawa zan ci uku ka kwace ci ɗaya ko biyu ka bane da takaduna fi mun zaman lafiya amin so sabo ne kuma akwai sabo in ka riga ka saba da yin karatu to in an ce kar kai ma ba za ka iya ba yanzu akwai randa tafiya ta kaba ni tafiya babu littafi kawai sai na kirkiro kai na aiki sai in ce bari rubuta wani littafi cikin taimakon Allah dan takaicen tafiya ne na rubuta da alkalami ba ma kwamfuta da biro na rubuta littafi ya kai shafi 120 da hannuna kuma ba ni da marja'i kwaya ɗaya ba ni da reference guda ɗaya amma na zauna na rubuta kawai tafiya ne saboda ba zan iya zama haka ba misali nake bayarwa to in mutum ya sabar wa kansa to sai kaga lokaci ka zauna ma ba karatun ba zai ma yi ba mafhum tayyib insha Allah ta'ala Allah ya sa mu zama irin su aran ma bismillah aran mu a kai ka zama iri na kuma shikenan ai ka zama almajiri kenan ba za ka zama malami ba sai ka zama almajiri kenan بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن
rikoda na kuba ya kyau saboda baka sa microphone ko ni bana jana kiliya ni a wuri na ba kiliya nasihu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir wal qanatir al-muqattara media ba sa ma complaint ni bana jana kiliya kamar yadda ake abocin an sa microphone الله اعلم ذلك متاع الحياه الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد جزاكم الله خيرا قل للذين كفروا كتهوا ودن سكا كافرت ستغلبون ذا أرنجايكو وتهشرون ذا أتتروكو إلى جهنم زواغ وتجهنم الله يكارمو وبئس المهاد للي ترد مسوكي وجمقوانا يذا موتاني قل كتهوا ودن الأمرني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى نيكي أمرني زواغ النبي محمد sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa kul kace ya muhammad lil ladina kafaru ga wadanda suka kafurta shine wanda suka bijire bijirewa a hausa shine kafircewa suka bijire kul lil ladina kafaru kace wadanda suka bijire allah ta'ala yace su yi suka ƙaryata suka ce ba za su yi ba ba su yadda ba satughlabuna wa fi qira'a sayughlabuna wa yuhsharuna shine sayughlabuna dha arinjaye su wa yuhsharuna dha atattaro su in kace satughlabuna kuma kace za arinjaye ku wa tuhsharuna dha atattaro ku yana cikin qira'a sab'iyya shine sayughlabuna wa yuhsharuna aw satughlabuna wa tuhsharuna duka qur'ani ya sauka da wannan mafhum tayyib kace musu satughlabuna kalmar tughlabuna da kalmar galaba ne rinjaya a ce ya rinjaye shi wane ne zai rinjaye su katana Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz innal ladina kafaru ينفقون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم aya ta farko kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli Allah ya rubuta ya farlanta cewa wallahi zan yi rinjaye ni da manzannina cikin wani sura mujadila aya ta 21 kaga kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz Allah yace rinjaye na sane da manzanninsa aya ta biyu da ya kawo ita ma tana da alaka da wannan cikin suratul waje sura suratul anfal aya ta nawa ta 36 innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna kaga thumma yughlabuna kuma sai can kuma sai ce me fasayunfiqu thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharuna kalman satughlabuna wannan fi duniya ne a duniya Allah ta'ala zai sa manzansa ko wadanda suke bin sunnar manzansa su yi nasara
watuhusharuna kuma fil akhirah, a duniya da lahira ne. Watuhusharuna kuma za a tattaro ku, ko wayuhusharuna za a tattaro su, ila jahannama zuwa ga wutar jahannama, shine za a musu 2-0 a duniya. Sayughlabuna a lahira sayuhusharuna, shine an musu 2-0 kenan ko. To sunna ce ta Allah, idan kaga Allah ta'ala bai ba wa masu imani galaba ba, malaman Qur'ani suka ce Allah bai warwar alkawari, to masu imanin su duba alaƙar su da Allah. Duk inda kaga masu imani ba su yi nasara ba, to wallahi alaƙar su da Allah ne ba ta da kyawu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa mafiya yawa a musulmai yanzu an bar mu musulunci da suna ne. Musulmi a bashi amana ya ci, ya yi alkawari ya karya, a gamu da shi a gidan giya yana sha, to ta yaya za a yi musulmi ya yi nasara? Duk abin da Allah ya ce kada a yi yana yi. Na biyu ya ce Qur'ani an bashi sai me? Sai rubutu kadai, ba kowa yake aiki da shi ba. In ka duba adadin waɗanda suke tambaya zan yi kaza akar makala, menene matsayinsa? Yan kaɗan ne, hatta a cikin musulman waɗanda suka damu da addinin yan kalilan ne. Ya ce sai aka bar mu da girmama Qur'ani na rashin aiki da shi, sai mutum ya riƙe Qur'ani yana addu'a, ya Allah, ya Allah, Allah ka bin kaza, amma cikinsa kuma ba zai aiki da abin da Qur'ani ya ce ba, ta yaya za a yi nasara a rayuwa? So duk inda ka ga ba a samu musulmi ka yi nasara ba, to alaƙar ka da Allah ba ta da kyau. Duk abin da ka saka a gaba ka bi doka ta Allah. Allah ya ce kai kai ka huta, ya ce ka bari ka bari ka huta. Idan kai wannan shi kuma Allah ta'ala zai taimake ka. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wa lahum al-la'natu wa lahum su'ud dar. Shine wahalan karatu da aran magangara. Ni fa numfashi dai zan yi magana, aka kawo mun aya. Inna lanansuru rusulana, wace sura ce? Na'am, Ghafir ce. Aya ta nawa? Ta 51 ne. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya. Allah ya ce wallahi za mu taimaki annabawa da manzanninmu da wanda suka yi imani a rayuwar duniya. Sanda Allah ya rantse inna lanansuru, lalle mu wallahi za mu taimaki manzanni da masu imani. Malamai suka ce in ka ga Allah bai taimake ka ba, to ka duba imaninka. Amma in dai ka shiga cikin walladhina amanu, masu imani, wallahi tallahi billahi Allah zai taimake ka. Allah baya warware alkawari. Ai, ko sarkin garin ku ba zai maka alkawari ya warware ba? Sarki ma baya yadda ya warware, to bare Allah ta'ala sarkin sarakuna gaba daya ba zai warware ba. So duk inda ka ga bai taimake ka ba, to duba alakar ka da shi ka gyara ta. In ka gyara, to sunnar sa ne, wallahi duk abin da ka saka a gaba zai taimake ka. In dai kai mai imani na hakika ne, ba a ganin ka a rana. Da masoyinka da makiyinka kowa sai dai ganka, ba inuwa ba a cikin AC. Sunna ce ta Allah. Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu imani. Wa tuhsharuna, za a tattaro su a lahira ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Wa bi'isal mihat, bi'isa tir. In an ce al mihat shine wajen kwanciya, tir da wurin kwanciyansu ya zama wuta, saboda wuta ne wajen kwanciyansu. Sama da su din ma, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Lahum min jahannama mihadun, wannan waje sura ce? Suratul A'raf, aya ta nawa? Ta 41. Lahum min jahannama mihadun, Allah ta'ala ya ce a cikin jahannama suna da mihad, wajen kwanciya na wuta. Wa min fawqihim, sama da su a wutan ma, ghawash, rumfarsu ma ta wuta ce. Wato yadda ake irin yin biredi na da dukan ƙato, a cikin wuta yake, samansa ma wuta ne. To su haka suke, ƙasan wuta, sama wuta. Shine lahum
min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Kuma sai yace wa kadhalika najzi adh-dhalimina. Adh-dhalimuna huna sune al-kafirun ana. Saboda wal dhalimuna humul kafirun wal kafiruna humul dhalimun. Mafhum? Na'am. Tayyib, shi yasa dukkan wani abun da za a yi a duniya in an ce ka nisanci wuta ka nisanta. Wata kissa a takaice ba sai na tsawaita ba. Fiyayyen halitta san san ya da wani sahabi yace ka jagoranci su wane da wane da wane yana cikin Saiful Qati'i linnaza'i shafi na 77. Ku je ku waje kaza. Ku kuma mabiyansa ne duk abun da yace ku yi ku yi biyayya. Suka ce na'am. To shi kuma da suka kama hanya suna tafiya sai suka bata masa rai shugaban. Sai yace suka bashi hakuri yace ba zai hakuri ba sai an yi me? Sai yace sai ku hura wuta. In ta kama taci sai ku shiga cikin ta in kun kone to nayi hakuri. Sauran imani yasa suka ce to tunda manzon Allah yace duk abin da yace muyi ai za mu yi. Haka annabi ya gaya mana suka fara hura wuta sai wani ya koma gefe a cikin sa bai yace ni fa daman tun asali na bi manzon Allah dan tsoron wutan ne. Ni daman bin sa da nake tsoron wuta ne. Kuma in zo a duniya na hura in shiga da kaina. Sai ya sa wa sauran shubuha mai amfani a zuciya sai suka ce to indai haka ne mu koma mu tambayi manzon Allah shin abin da ya umurce mu yi ko kada mu yi. Suka zo suka gaya manzon Allah ya ce a'a ya ce ku shiga wuta ka ce ya ce a'a ai innama ta'a fil ma'ruf ba a biyayya sai cikin bin Allah ai da kun yi garaje kun shiga wutan da har alahira ba za ku fita a wutan ba. To kaga wani sahabi ya ce shi dama ya bi annabi don tsoron wuta ne kuma yanzu ya zo a duniya ya hura ya shiga kuma dama abin da yake gudun kenan. Kai kaga laifinsa? Ai kaga faqihi ne. Ya fahimci fiqhu. Shi daman ita wutar yake tsoro yazo ya bi annabi. Kuma yanzu yazo ba a je lahiran ba a duniya ma ya shiga ciki. Yace to ai kuma ai abin da yasa nabin bai yi ba ake da. To da yazo kuma sai ya zama tunaninsa ya dace da abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Mafhum? Tayyib, abin da nake so nuna mana shi da ita wuta ta kowace bangare mu nisance ta. Ko wutar duniya ba ta da daɗi balle wutar lahira. Ita dai wannan ta duniya wacce take ƴar autar wuta ne ita ma in ta ga ta lahira guduwa za ta yi. Wallahi wannan wutar da kake gani ba wai irin ta murhu ba, irin wutar nefa ta haƙiƙa mai ƙarfin nan. Wallahi in ta ga wutar lahira ita ma ƙonewa za ta yi. Ita ma in ta ga wutar lahira ba za ta je kusa da wurin ba. Ba wai wutar lahira ba, ita wannan wutar an kai ta kusa da rana kadai za ta kone. Yanzu tsakaninmu da rana ai mun san tafiyar is 147 million kilometers shine daga nan kasa zuwa rana miliyan 147 na kilometer tsakaninmu da ita. Wannan wutar duk wutar duniyan ka kai ta kusa da rana za ta kone. To rana ba ta kai wutar lahiran ba, kuma wutar lahiran ma fa aji ne, daraja ne. Akwai first class wuta, akwai second class upper, akwai second class lower, akwai third class, akwai pass, akwai komai. To ita ma daraja. To a wutar lahiran ma wata wutar tana roƙon Allah ya kare ta daga wuta. Kaman wuta gayya, akwai wuta mai suna gayya. Annabi ya ce sauran wutar lahira suna addu'a Allah ka kare mu daga gare ta. Ita wuta ke roƙon Allah ya kare ta daga wuta saboda tana konuwa ita ma da kanta. بسم الله. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قد كان لكم آية حقيقة يا كسن شيغاليكو أكوي آية في فئتين أبنغالوري غدايبيو iltaqata da suka hadu da juna. Fi'atun bangare daya tuqatilu fi sabilillah tana gwagwarmaya a tafarkin Allah,
wa ukhra daya kafira wacce ta bijire yarawnahum suna ganin masu imani mithlaihim kaman ninkin su biyu ne ra'ayal aini ganin ido wallahu alla yu'ayyidu yana karfafawa bi nasrihi da taimakon sa mai yasha ga wanda yaso inna fi dhalika lalle cikin wannan la'ibratun akwai abun kula li ulil absar ga mutane ma'abota basira Allah ta'ala ya samu a cikin masu basira kadi yace kadi harafin menene litahqiq ana haqqaka magana ne litahqiq duk inda Allah yace kadi ko laqadi litahqiq ne wato Allah yana gaya muku abinda fa yake gaya muku nan gaskiya ne Allah ta'ala ko bai ce mana gaskiya bane ai mun san baya fadan abinda ba haka bane amma duk da hakan yace maka kadi shine iya ce maka tabbas fa abinda nake gaya maka haka ne don Allah ta'ala baya wasa da mu yace qadi kana lakum haqiqa ya kasance gare ku ayatun akwai wata aya akwai wani darasi akwai wata alama fifi ataini a bangarori guda biyu ai fi taifataini wasu bangarori guda biyu ne da suka yi gumurzu da juna iltaqata da suka hadu da junan su shine iltaqata suka hadu da juna magana mafi inganci kamar yadda Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari rahmatullahi alayhi ka cikin tafsirin sa karkashin wannan aya cewa a yakin Badar ne gumurzu da aka yi a Badar ga sahabbai ta wannan bangaren ga mushrikai ta wannan bangaren adadin sahabbai da suka je Badar a magana mafi inganci shine 310 adadin 10 din ne aka malamai suka kara wa juna ilimi amma dai 300 haka ne kuma sun haura 10 akan 300 su kuma mushrikai adadin su daga 900 ne zuwa 1000 ko abun da ya kama da wannan kaga a zahiri sunninka sahabbai nawa akalla uku ma da yan kai yana iya yiwa so shine ta'ala yace a cikin waɗannan bangarori guda biyu bangaren farko ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa bangare na biyu ga mushrikai a wannan bangaren Allah ta'ala yace iltaqata sun hadu a cikin wannan akwai wa'azi akwai aya gare ku me dalili ayan mutun 300 da kadan suka yi nasara akan 900 da yan kai zuwa 1000 310 suka rinjaye 900 zuwa 1000 sai yace fi'atun ay ta'ifatun wani bangare to qatil fi sabilillah ta fito filin gumurzu din ne a tafarkin Allah wace fi'a kenan na'am mu'mini amma ayar bata fada ba wa ukhra dayar kuma kafira ita ce wacce ta kafirce wa Allah anan kuma wacce kenan to anan ya fito amma a can na farko bai fito ba arama zaka yi mana aya ko da guda daya qur'ani za ta fassara wannan alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya wannan cikin suratul nisa aya ta 76 Allah ta'ala yace alladhina amanu wadanda suka yi imani kaga amanu din shi yake fassara fi'atun tuqatilu fi sabilillah don haka sai mu dauko nisa aya ta 76 min babil misal da arama ya kawo sai mu ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah don ya ce alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah to tunda alladhina amanu ne to yanzu wannan fi'a din sai mu ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah anan sai ya ce wa ukhra kafira ukhra din kuma sai boye fi'a din sai kuma sai ya ce walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut sai mu ce wa fi'atun ukhra ko wa fi'atun kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn to kaga sai ya zama wa fi'atun ukhra kafira yuqatiluna fi sabilit tagut kaga anan sai zama fi sabilit tagut kenan tunda a can kaga an ce fi sabilillah amma anan ba a ce a wani sabil bane
waccar aya ta 76 sai ta fasara mana ay yuqatiluna fi sabilit tagut ne wani balaga qur'ani aiki da shi anan wurin in ka duba alladhina fi'atun tuqatil fi sabilillah an kira fi'a amma sai aka boye siffar fi'a din shine mu'mina a bangare na biyu kuma sai aka kira aka boye muftada din sai aka kira siffa din kafira so in ka dauko misalin ayar da aran mai kawo sai ta fassara maka fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa fi'atun ukhra kafiratun tuqatilun fi sabilit tagut limadha saboda yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn shikenan sai ayar ta fito fili mafhum tayyib don haka yarawnahum suna ganin su mithlaihim mithlaihim akalla sai ka ce double din su anan wurin yarawnahum su wane ne ake gani din duka yana dauka yana daukan yaral kafiruna mithlaihim yaral kafirunal mu'minina mithlaihim yana daukan yaral mu'minunal kafirina mithlaihim amma akwai qira'a da tazo da cewa tarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn kuna ganin su kaman double ne kaman ganin ido ra'ayal ayn kuma sai zama menene wannan litaukid ne ra'ay mithlaihim anan yace mithlaihim to kaddaran mu'minai ne ko kuma sahabbai ne suke ganin mushrikai double din su to amma adadin su double ne nawa ne ninki uku ne to Allah ta'ala ya kaskantar da su ne dan kada zukatan sahabbai din su mutu zuciya tana mutuwa idan Allah ya kaskantar da abokin gaban ko da fi ka karfi sai ga jikinka bai mutu ba to shi yasa maimakon a nuna musu ninkin ku uku ne da yan kai sai aka nuna su sun ninka ku biyu ne a wani wuri kuma Allah ta'ala sai nuna ai dukkanin su ma sai zama su sahabbai din da suka ga mushrikan sai suka gansu yan kadan ne su ma da suka ga sahabbai sai suka gansu yan kadan ne wa in yurikum idhil taqaytum fi أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور تو wannan barin ga muku cikin anfal ne amma aya ta nawa ne aya ta 44 kenan wa idh yurikumuhum idhil taqaytum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula kaga wa idh yurikumuhum idhil taqaytum a lokacin da ya nuna muku da kuka hadu ya nuna muku me wa idh yurikumuhum idhil taqaytum fi ayunikum qalilan sai Allah nuna muku kusa bai ko gansu yan kadan ne wato kadan din saboda an nuna muku su ninkin ku biyu ne ba a nuna muku hakikanin sun ninka ku uku ba shine kalil din ba wai kun fisi yawa ba an nuna muku su kadan ne akan adadin su na zahiri maimakon ku dauka sun kai 900 zuwa 1000 sai ka nuna muku ba su ce 600 da kadan ba sannan kuma wayuqalliluhum fi ayunikum sannan kuma Allah ta'ala sai nuna kudin aidan su yan kadan ne sai suka sake jiki wannan kan ai bulus za mu ci suka dauka za su gama da ku a cikin mintuna kadan sai wankin hula ya kai su dare saboda me saboda Allah ta'ala yana taimakon inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya shine maganar taimakon masu imani ne shine yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn kaga akwai ra'ayul aini akwai kuma ganin ido sannan akwai kuma ilimin ido ko kuma ilimin ayin so da aka ra'ayul aini ga waɗanda suka je filin daga mu da muke karanta kuma shine a ilimi ake gaya mana sai ka suranta abin kaman gashi yanzu kana ganin sa a ido shine ra'ayul aini ka kawo surar abin gashi gaba gare ka yana faruwa mafhum tayyib wallahu yu'ayyidu bi nasrihi may yasha
Allah ta'ala yace yu'ayyidu yana karfafawa bi nasrihi da taimakon sa mai yasha ga wanda ya so amma wanda ya so din nan ya gaya mana cewa shine alƙawarin taimakon sa da yake ga masu imani ne Allah ta'ala yana taimakon masu imani wa'adallahu alladhina amanu minkum wa'amilussalihati لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ دِينَهُمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ wannan cikin suratul nur ne aya ta nawa zai zama ta 55 Allah ta'ala yace wa'adallahu alladhina amanu minkum Allah yayi alƙawari ga wanda suka yi imani a cikin ku wa'amilus salihati suka yi aiki na ƙwarai zai musu me la yastakhlifannahum fil ardi Allah zai khalifantar da su a bayan ƙasa kama stakhlafa alladhina min qablihim kama yadda ya khalifantar da wanda suka rigaye su su ne annabi da sahabbai ka dai duba irin nasara da sayyidina Umar yayi radiyallahu an a zamanin sa ka duba yadda Allah ta'ala ya ba wa sahabbai nasara da sauran tabi'an da ke tare da shi zaka gane cewa alƙawarin Allah gaskiya ne in dai imanin nan ya samu da aiki na ƙwarai wallahi alazim duk taimakon da ka nema Allah zai baka kuma walayumakkinanna lahum dinahum alladhirtaba lahum walayubaddilannahum min ba'di khawfihim amna bayan tsoro kuma Allah ya ce zai kawo musu aminci yanzu ana cikin rayuwar tsoro ne a duniya to Allah ta'ala ya ce zai dawo da aminci za a aminta da mutum zai tashi a nan ya hau jaki daga nan ya kama hanya sai ya je Katsina ko ya tafi Zamfara ko ya tafi Kaduna akan jakinsa bai dame shi ba yanzu ka je ka ga al'amnu da ke cikin ƙasar Saudi Arabia karfe 2 na dare sai ka fita da motar ka kai tafiya in kana da keke sai ka kama keke a cikin dare ka kama hanyar Makka da Madina in dai za mu yi imani da Allah to aminci ma yana samuwa saboda me shi imani da Allah yana sa masu sabon Allah ma su daina yanzu a cikin laifuka da ake akwai musulmai da yawa da suna laifin so inda ku akwai imanin musulmi zai je wannan duk wannan laifin kuma da musulmi ba zai yi ba musulmi ba zai je ya sata ba ba zai je ya kisan kai ba musulmi ba zai je ya sace wani ya nemi kuɗi ba in akwai me in akwai imani tabbatacce ai ba zai yi ai ba sai dai me sai dai je ya nemi halal din sa ya abuduna la yushrikuna bi shay'a Allah ta'ala ya ce ina neman su bauta mun kasu mun tarayya da komai yana cikin asbabun nasar abubuwan da ke sa a yi nasara a rayuwa kar addini ya zama a baki ya zama a cikin aiki ne mu kwatanta aiki da addini din sai kaga duniya ma ta zauna lafiya albarka ta sauko daga sama da ƙasa duk abin da muka nema sai ga Allah subhanahu wataala ya bamu shi yasa yake cewa wallahu yu'ayyidu ay yuqawwi yana karfafawa bi nasrihi da taimakon sa mai yasha wanda ya so wadanda ya so sune wadanda suka yi imani da aiki na ƙware inna fi zalika lalle cikin wannan bayani da ake ta manan nan in muna neman nasara ga hanyar nasara in muna neman nasara ga hanyar nasara in muna neman nasara ga hanyar nasara a ɗaya ɗaya kunmu a kuma jama'ancan mu gaba ɗaya la ibura akwai abun kula kalman ibura asali shine daga kalman ubur al-ubur me ubur al-ubur min huna ila hunak menene ubur na'am kayewa abun da zaka haye kaman gada kana kiran sa al-ubur ko wani abun da ake ketarewa to la ibura daga wannan ne shine ana so ku ciru kana zauna waje dai sai ka ciru daga duniyar karatu zuwa duniyar hankali da tunani
shine kai uburi ba ka karanta ba eh to kai kadai yi tsam tashi daga karatun ko ma kai tunani sai kaga abun haka yake sai kaga ai duk abun da ya dame ka ga mafitar a cikin nan wurin shine la ibra kai uburi al intiqal min al maqru ila al maqul daga abun karatu zuwa abun tunani da hankalta ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba zamanin Umar Abubakar Siddiq ka duba zamanin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ka ga yadda suka yi mulki yadda Allah ta'ala ya amintar da duniya kuma duk abin da suke so Allah din ya ba su yanzu in dukiya yake sa a sabi Allah zamanin Sayyidina Umar kaddara kudi a zamanin sa an kai matakin da zakka babu mai cinta a cikin garin Madina in an cire sai an kai ta gari gari ya taba cire zakka yace a kai ta aka kai ta wani gari can wata kasa sai aka samu kasar gwamnan su shi ma yana cikin masu cin zakka Sa'id ibn Amir Sayyidina Umar yace a kawo sunayen talaka da suke bukata duk Madina ba mu da bukata da aka je can sai aka samu gwamnan su shi ma zai ci zakka an kawo Sayyidina Umar lissu masu cin zakka sai ga gwamnan sai yace wa hadha laysa bi amirikum wannan ba gwamnan ku ba aka ce yace wa kana min al fuqara kuma iya cikin maciya zakka ta raka aka ce fa baka Umar hatta ballala sha'ara lihiyatihi Sayyidina Umar ya zubar da hawaye har ya jika gemun sa da hawaye sai yace a dauki dukiya mai yawa a kai masa aka kai wa Sa'id ibn Amir yana gwamna ashe ganin daman sa ne yake sai zauna talakashi shi hobin sa ne talauci in kace me hobi talauci me vision din sa shine talauci shi tsarin sa kenan Sayyidina Umar sai kai masa zakka dukiya mai yawa aka zo kofar gidan Sa'id ibn Amir aka yi sallama ya fito aka ce ga dukiya Sayyidina Umar ya ce a kawo maka me aka ce kudi ne zinare sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai fashe da kuka yi gida iyalinsa tana ganin sai yana shigowa gida yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi tace me ya faru ne yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tace hal mata amirul mu'minin Sayyidina Umar ne ya rasu hankalin kai tashi haka yace abin da ya faru ya fi rasuwar amirul mu'minina me ya faru kawai sai aka biyo cikin gida da kudin sai yana cewa dakhalatid dunya fi baiti li tufsida akhirati halatil fitna fi baiti yace duniya ta biyo ni har gidana za ta bata min lahirana yau ga fitina har gidana yau na shiga uku yau ka aka ajiye kudin aka fita ya gudu daga gidan ya turo talaka suka diba suka raba da ta kare sai da gidansa ya shiga ya yau to yau fa ana saci agogon masallaci in ka je garuruwan mu agogon masallaci sai an masa gida an sa kwado an kulle agogon fa na Allah ne fa na masallaci generator masallaci dan karamin nan wallahi ana sacewa sai an sa masa cable an daure shi da kwado kaman wani dan fashi sace shi ake yi wannan fa microphone a masallaci in ba a yi gida an kulle ba ana sacewa table masallaci ana sacewa kai recently akwai wanda yace makara an sace a masallacin su kuma a haka mu yi nasara kuma a haka a ce addini ake yi makabarta muka je wata uku ina tonan kabari abokin aiki na Sadiq ya zo aljihu na ya cire waya ya cire ince me fara yace za a sace ta akan kabari yace wallahi ana sace wai mutun yana tonan kabari wani yace yana motar gawa a cikin motar gawa aka sace kudi muka binne gawar mai gadin makabarta yace to jama'a ku saurara a makabartan nan duk wanda kuka ga yazo ya ce muku a bashi taimako ma'aikacin makabarta ne ƙarya ne mu ne ma'aikadan kuma gwamnati na biyan mu albashi a wata saboda wasu za su biyo gawa musamman su zo nan dan su yi ciwacuwa su nemi kudi akan kabar makabarta kuma haka wai a ce addini yake za a yi nasara ba muna yaudaran kanmu dai ai ba addini haka Allah ya ce ayi ba a cikin al'ummar da agogon masallaci bai tsira ba microphone din masallaci bai tsira ba takalmin liman bai tsira ba generator masallaci bai tsira ba masallata ba su tsira ba tsakanin su da juna li ulil absar Allah ya samu a cikin masu hangen nesa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala alam